falalar Allah ta kauna, ta soyayya, ta jin kai, ta zabi. Saboda mazaje da yawa wanda sun kika sa iya samula, amma sai ta ce kai kawai take so. Kaga wannan falala ce ta zabi. Kai ma ka ga ire-irenta da yawa, mai jiki mara jiki, doguwar gajeruwa, baka, fara, da yawa ka gani, amma ka ce ita kake so. Kuma ta yadda kai kuma ka yadda, Allah ya ce to kada kuma ta da wannan falala. A wannan lokacin inda wani ne zai zo ya ce maka, ka bar wannan matan, za ka fita cikin hayyacin ka kai magagaro. Ko wani ya zo ya wuce gabanka, sai ta ci hali ban zabe ka ba, na zabi wancan, hankalinka zai tashi. Ko ba haka ba, amma ta jajirce ta tsaya take cewa kai take so din sai aka yi aure. To Allah ya ce, tana da wannan falala. A lokacin da kafin a yi auren, idan kun yi ebi, ta tsaya gaban miro, ta shafa wancan, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi awa ɗaya da rabi, cun a gaban miro. Ta shafa wannan ta ci bai yi ba, ta goni, ta sake sa wancan, ta ci wancan foundation ɗin shi ya fi, wancan waye-waye ɗin ya fi. Cikin awa ɗaya da wani abu ya gama, kai ma ko masallaci za ka fita, ba za ka fita da kaya mai kyau, ba za ka zuba turare mai kyau ba. Amma a wannan lokacin kayan ma mai kyau, wanda har tabbata kake wankan nan ya yi kuwa, kuma haka ba, tukuna har ka je ka haɗu da ita. Kaga sai Allah ya tuna maka da wannan halin da ake shiga kafin a yi kawo gangan a yi auren. Kowa yana wannan lalin kafin ya sai ya kawo a yi aure. To sai Allah ya ce to ku tuna da wannan kawo da kuka yi. Kar ku manta da wannan falalar Allah. Sai ya ce inna Allah, lalle Allah bi ma ta'amaluna bisa abin da kuke aikatawa basirun mai gani. Da haka